Barka dai sarki Ali nuhu. Na ji an ce an sace ma akuya ko? Kai magana mana. Bincike nake so na yi. Shin da gaske ne an sace ma akuyar? Amma kai waye kake tunanin zai sace ma wannan akuyar taka? Umar Hashim. Umar Hashim kuma? Gaskiya ni dai bana tunanin haka. Na fi tunanin Ado Gonja ne zai sace ma wannan akuyar. Kai! Dakata tukum. Bincike muke. Har yanzu bamu tabbatar ba. Ka kwantar da hankalinka. To. Amma fa idan muka gano kai ne zaka da ku. La ilaha illallah. Ka daina tada hankalinka. In dai zargin mu ya tabbata, to wallahi sai ka da ku. Dan girman Allah ka gane ni. To shikenan, ni dai na faɗa ma. Amma yanzu sarki Wai yanzu sarki akan akuyan ne kake kuka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi kowa ya fito. Yo ina fa lafiya? An sace wa sarki Ali Nuhu akuya. What? Kwarai kuwa, ba ku gani ba sai kuka yake? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi abin da sai dai salati. Dan ni ban taba tunanin sarki Ali Nuhu zai yi kuka akan an sace mai akuya ba. Kwarai ku. Gaskiya. Wai anya maka kuwa ba Musa mai sana'a bane ya sace akuyar nan? Ni ka raina kenan. Kamar ya kai na rena. Kawai ni zargin ka nake. To, Yanzu dai duk ba wannan ba. Dan Allah kai ka dauki akuyar nan? kwarai kuwa. To dan Allah ka dawo masa da akuyarsa. Kuma ba haka ba fa. Kawai ni shawara nake baka. Shawara ba ta mu. To dan girman Allah kai hakuri ka dawo masa da akuyarsa. Nasiha ba ta mu. To shikenan, wallahi in baka dawo masa da akuyarsa ba, sai mun maka shegen duka. Dukan ma baya mu. To wai kai me kake so a yi maka ne? Sai dai a kyale ni. To saboda me? Dan duniya ne ni. Sarki, wallahi sai dai kai hakuri. Mutumin nan ba zai dawo maka da akuyarka ba. To gaskiya ba kuka ba kuma me zaka yi sai dai kai dan wallahi ba zai dawo maka da shi ba. Ni kaga ma tafiya ta. Wallahi ina ne. Dan ayo.